A wancan labarin mun tsaya ne a inda kafatanin mutanen gidan an haɗu waje ɗaya ana cin abinci, amma kuma mai gidan Bala baya wajen. Shukura da aka ware gefe ita ce ta fuskanci tabbas akwai abin da yake faruwa ba daidai ba. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Bayan rana ta yi, abokan Bala sun zo suna neman sa. Amaryar Bala ce Bushira ta ce musu baya nan, ya fita tun safe. Shukura ce ta taso ta ƙaryata ta, take faɗa musu ita bata yadda da baya nan ba, saboda ba taɓa zama cin abinci ba tare da shi ba. Don haka ya zama dole mu binciki ɗakunan su. Ita ce ta ja ragaman binciken, suka nufi ɗakin Salima, inda ragowar matan suka kama kallon kallo, kowa cikin mamaki. Nan ne inda Salima ta sha jinin jikinta, ta fara tunanin ta ga Adama ta shiga mata ɗaki ɗazu. Me ya kawo ta cikin ɗaki na? Ita kuwa Shukura abin ya daɗe yana damunta, shi sa ta kasa jurewa, tana son sanin gaskiya. Shukura ce ta zo gaban ɗakin Salima, ta ce tana son za ta duba ɗakin nan. Ragowar mutane ne suka biyo bayan Shukura domin ganewa idansu. Bayan sun shigo cikin ɗakin, Shukura ce ta hango wani abu wanda ya matuƙar bata mamaki. Daga nan ne ta buɗe baki ta yi magana. Bala ta hango a kwance a cikin ɗakin nan, hannayensa da kafafuwansa an ɗaɗɗaure su da igiya, sannan bakinsa tsimma aka samu aka toshe masa shi, sai kuma jini da yake zuba ta jikinsa. Wannan abin da suka gani ya sa kowa ya tsaya cikin mamaki, amma abin da ya fi ɗaure mutane kai shine abin da ya ɓata a jikinsa. Bayan sun ga hakan, ihu ne ya karaɗe kafatanin ɗakin. Adama da Bushira kuwa tsayawa suka yi shiru. Abokanan Bala maza suka yi suka zo gaba, suna kwakwance shi da sauri, amma sun riga da sun makara. Jikin Bala ya riga da ya gama shan wahala, wanda ko idanuwansa baya iya buɗe su. Mutumin da yake takaman yana da tarin arziki shine ya ƙare a cikin kwance cikin jini. Salima ce a tsaye a gefe, inda kafatanin murmushinta ya riga da ya tafi, saboda tunda take a rayuwanta bata taɓa ganin masifa irin wannan ba. Mutumin da yake da tarin arziki yake san rayuwa irin ta masu kuɗi, yau shine ya tsinci kansa a cikin wannan halin. Daga nan ne inda kafatanin idanuwa suka komo kan Salima, inda kowa yake mata kallon ta ce wadda ta aikata wannan abu. Labarin abin da ya faru nan da nan ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Ba wani jima ba, inda kafatanin mutanen ƙauyen nan suka cika ƙofar gidan Bala, inda aka kama Salima aka ɗaure. Mutanen ƙauyen nan kowa sai tufa albarkacin bakinsa yake, sannan kowa da ke wajen yana jiran ya ji Salima ta buɗe baki ta yi magana, saboda suna son su ji dalilin da ya sa ta yi wannan mummunan abin. Bayan kowa na wajen ya yi shiru, Salima ce ta ɗago kanta, muryarta a sanyaye, ni ce na aikata hakan. Na yanke wa Bala mazantakarsa. Nan ne inda mutanen ƙauyen nan suka fara maganganu, amma ta buɗe baki ta ci gaba da magana. Na aikata hakan ne saboda Bala ba shi da adalci. Ya kasance ba wani abu da ya fi so a rayuwa face, kuma bayan ya aure ni, na yi tunanin daga kaina zai tsaya, sai ya ƙara aure wasu. In takaice muku, jiyan nan na ƙara ganinsa da wata matar, kuma ita ɗin ta kasance kyakkyawa ce, kuma yarinya ce. Nan ne inda na faɗa a cikin zuciyata, wannan za a ƙara kawo mana kenan, saboda bai damu da irin rayuwar da muke ba, ƙoƙarinsa ma yake ƙara kawo mana wata cikin gidan. Mutanen ƙauyen nan kowa ya tsaya yana saurara cikin mamaki. Bin su nayi ba su sani ba, ina kallon su. Haka ta ci gaba da faɗa musu. Nan ne inda ta ci gaba da faɗa musu cikin rashin da na sani, ba tare da sanin ina kallon su ba. Ya kasance yana hira da ita har dariya yake mata. Ni kuma tunda na ga haka, na san da cewa tabbas Bala sai ya auro ta. Ni kuma ba zan taɓa barin wannan abin ya faru ba. Shi yasa na gama tunanin ya zama dole da nemo mafita in kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa. Shi yasa wannan abin da na masa har abada ba zai ƙara aure wata ba. Yanzu biye-biyensa na 'yan mata ya riga da ya zo ƙarshe. Amma wani abu da ban tabbatar ba, ashe wannan matar da suke hira suke dariya, ban taɓa sanin cewa ita ɗin 'yar uwarsa ce ba. Nan ne inda wani sabon surutu ya ƙara ɓarkewa cikin mutanen ƙauyen nan. Ashe 'yar uwarsa ce, ba wata matar da zai aura ba. Bayan ta ɗan yi shiru, ci gaba da ba su labari. Amma a iya tunanina, na yi tunanin wata matar da zai ƙara aura ce. Haka ta musu bayani. Nan ne a cikin maganganunta ta fara nuna da na sani. A iya tunanina, na yi hakan ne saboda kar a ƙara ture ni gefe, kamar yadda ragowar matansa suka min bayan an auro ni. Shine dalilin da yasa na tsara in dakatar da wannan abin da yake faruwa na har abada. Daga nan ne inda Salima ta juya ta kalli Adama da Bushira. Amma ba wai iya ni kaɗai na aikata wannan abin ba. Adama da Bushira suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawar abin da ya faru. Su ma sun kasance suna da nasu tsarin. Sun kasance suna son su koya wa Shukura darasi. Shine suka zo da wani tsari da za su yi. Shine suka ce a aikata wannan abin da ya faru, wanda zai sa kullum ya kasance yana zaune a gida. Amma su ba su da ƙarfin gwiwan da za su iya yin sa da kansu. Shine ni na aikata hakan. Mutanen ƙauyen nan ne suka juya suka koma kallon Adama da Bushira, inda suka tsaya a tsaye, jikinsu yayi sanyi. Adama da koda yaushe take cikin ɗaga kai, kalar tausayi ta zama da kuma matsoraciya. Hannun Bushira rawa ya kama yi lokacin da take ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana.
Adama ce ta buɗe baki ta faɗa, kawai fa mun yi magana ne, amma ba mu taɓa tunanin haka za ta faru ba. Amma gaskiya ce ta riga da ta fito fili. Mutanen ƙauyen nan sun yi mamakin abin da suka ji, inda suka ji tsananin kishi da kuma yaudara, ga kuma cin amana. Bayan Salima ta gama faɗan gaskiyan abin da ya faru, kafatanin ƙauyen kowa ya yi shiru don tsananin jimamin abin da suka ji ya faru. Nan ta ci gaba da bada labarin, sannan miyar da aka ci yau a gida, naman da yake cikin miyar ba na kowa bane ba ce na Bala. Abin nan ya matuƙar ɗaurewa mutanen ƙauyen nan kai, inda matan wajen wasu suka saka kuka, su kuma mazajen da suke wajen wasu dafa kai suka yi. Ita kuwa Adama, wadda ta yi shiru kafin yanzu, dama ta samu ta yi ƙoƙarin guduwa, domin fatan gujewa hukuncin da mutanen ƙauyen nan za su ɗauka. Amma kafin ta gudu, wani daga cikin mutanen ƙauyen nan ne ya samu dama ya riƙe ta, sannan ya buɗe baki ya ce mata, ina kike tunanin zaki je Adama? Mutane ne suka tsatsare ta. Adama ta yi tsuru-tsuru da ta ga ba hanyar ɓullewa. Take jikinta ya kama rawa. Sannan ta buɗe baki bakinta yana rawa, ta ce musu, abin nan da ya faru ba ina nufin haka ta kasance ba ne. Kawai saboda na yi fushi ne shi yasa ni kawai na faɗa a baki ne, amma ban taɓa tunanin Salima za ta iya aikatawa ba. Su kuma mutanen ƙauyen nan ba abin da suke sai surutai saboda ransu ya yi matuƙar ɓaci. Wani daga cikin mutanen ƙauyen ne ya buɗe baki ya ce mata, kenan da gaske ne duk wannan tsarin ki ne. Adama buɗe baki ta ce kawai fa mun yi magana ne, ita kuma Salima shine ta yi shi a aikace. Bayan kowa na ƙauyen ya yi cirko-cirko a gaban gidan Bala, ita ma Bushira kafatanin fuskarta ta canja.